أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستمد ونستعين وهو خير ناصر ومعين. اللهم صل على محمد وآل محمد. بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. صدق الله العلي العظيم. أتي قبل الردي زواج الحج علي ميتراري wadda yake nasabta kansa da tijjaniya, alhali ya saba ma shugabanninsa tijjanawa wurin son zaman lafiya da mu 'yan shi'a. Ba mu taɓa samu daga cikin shugabannin 'yan tijjaniya sun fito suna irin waɗannan maganganun da ya ba. Ya ɗora ma kansa ya yaƙe mu da bakinsa, to sai dai kayayyakin da yake amfani da su wurin yakar mu daga ƙarya sai kage sai sharri, wadda mu kuma muka lizimta ma kanmu kare kanmu ta hanyar yi masa raddi, wadda muka sanya taken raddin da idan kana cin ƙasa ka kiyaye ta shuri. To waɗannan kayayyakin aiki nasa na ƙarya da kage da sharri yau ma za mu danna muku ku sake jin ɗaya daga ciki, domin yau yana magana ne akan cewa sahabbai su suka taimaki annabi suka ci da shi, amma kai ɗan kwato na kazo yanzu ka fitar da su daga musulunci, kamar yadda za mu ji ya ce. A Makka su suke kai wa manzon Allah abinci da abin sha, suka fita suka bar garinsu saboda manzan Allah, suka bar iyalansu saboda manzan Allah. Kai kawai shatale-tale ɗan kotono from nowhere ka zo ka cire wayan nan a musulunci, wai kai ka shiga. La ilaha illallah. Duniya akwai 'yan iska a duniya. Wajen in ka kori wannan a musulunci, suwa za su shiga aljanna. Ya zama kongo musulunci, in ka cire wayannan musulunci ta zama kongo. To da farko muna ce masa wannan ma ɗin ƙaryar ce kamar yadda ka saba. Ka ce mun fitar da su daga musulunci, ya tabbatar da haka ɗin. Zo ka kawo mana hadisi, in a hadisi muka fitar da su daga musulunci, kawo ingantaccen hadisi da ya nuna mun fitar da su, ko kuma kawo wani malami a shi'a sananne mu'tamadi ka tabbatar da ya faɗa hakan in za ka iya. Kai mu muna da akasin abin da ma ka faɗa ne, kuma za mu tabbatar a wannan raddi da muke ma. Saboda haka yau ɗin ma ƙarya ne kai, kamar yadda ka saba yin ƙarya. Abin tausayi ne kai idan ya zamo kayan aikinka su ne ƙarya da ƙage da sharri. To wannan kenan. Akwai wasu bayin Allah mutum biyu, wasu matasa waɗanda su ma na ji sun tsoma baki a cikin lamarin, ko da yake su ba su yi irin yadda ya yi ba. Saboda haka su ba zai zamo amsansu irin yadda aka amsa masa ba. Ɗaya daga ciki daga garin Katsina na ji ya fito yana maganganu, ana ɗaukan hoton Sharu Alawi ana sawa, yana nuna cewa Shehu Ibrahim ba ɗan shi'a ba ne. Wallahi gaskiya ne, mu ma ba mu taɓa cewa Shehu Ibrahim Inyasi ɗan shi'a ba ne ba. Wannan tahsilul hasili ne kai. Sannan ba mu taɓa cewa ga Shehu Inyasi ya zagi wani sahabi ba. Abinda muke cewa shine shi masoyin ahlul baiti ne, kuma akan soyayyar ahlul baiti mun haɗu da shi anan. In kuma kuna so ku tabbatar da saɓanin haka, shikenan kuna da dama, sai ku kawo hujjoji da dalilai da suke nuna shi saɓanin haka ne. Ina mamaki ta yadda zai zamo cewa wai yanzu kafa hujja
da maganganun Shehu Inyas wai laifi ne akan abu mai kyau, soyayyar ahlul baiti ala ayi halin. To sai na biyu din shi kuma daga nan garin Bauchi ne, shi ma na ga an saka hoton Sharu Alawi, sai ce yana nasiha ne zuwa ga Sharu Alawi, yana masa nasiha akan batun ahlul baiti da yake kawo a littattafan Shehu Ibrahim. Wannan gaskiya ne, amma ba sharaɗi ne na son ahlul baiti sai ka soki ko ka ƙi ko ka taɓa ko ka zagi sahabbai ba. Da waɗannan kalmomin ya yi amfani, kuma wallahi ina tare da shi anan. Ba sharaɗin son ahlul baiti ne sai ka zagi wani sahabi ba. Shi yasa Imam Ali alaihi salam yake cewa me, inni akrahu lakum an takunu sabbabin, ina kyaman ku zama masu zagi, lakinnakum law wasaftum lahum a'malahum, da dai kuna sifanta musu ayyukansu. To anan wurin sifanta ayyuka, anan ne muke samun sabani bawan Allah. Ba za ka ji mun zagi wani sahabi ba, don me? Saboda imamin mu ya hana mu. Ban ce maka ba a samun masu cewa su 'yan shi'a ne amma kuma suna zagin sahabbai ba, ban ce babu ba. Ai ana samun masu cewa su 'yan ɗarika ne suna zagin Allah da annabi ma, so ban ce ma babu wancan ba. Amma ina so in ce maka mu ba mu zagin sahabbai, ba mu yarda da zagin sahabbai ba. Ba kawai na faɗa ne don in ji daɗin bakina ba, zan tabbatar maka ta hanyar kawo ɗaya daga cikin manya-manyan maraji'anmu waɗanda su ne yanzu a wurinmu a aƙidarmu su ne wakilan Imamul Mahdi. za ka ji ɗaya daga cikinsu gun da yake faɗa kamar haka. محرم تحريما مطلقا، وهذا ما تنطلق به كل فتاوانا التي نجيب بها عن أسئلة المستفتين، أنه يحرم الإساءة إلى الصحابة وسب الصحابة، ويحرم الإساءة إلى السيدة عائشة. ونحن أيضا نقول نبرئ السيدة عائشة من قضية الإفك لأن الله برأها في ذلك، ولا يجوز لنا اتهامها أو اتهام أي زوجة من زوجات النبي في هذا الموضوع. على كل نحن نرفض أي إساءة. وهناك بيت شعر لأحد علماء الأئمة من أهل البيت من علمائنا القدامى يقول، وهو السيد محمد باقر حجة الإسلام: فيا حميرة سبك محرم لأجل عين ألف عين تكرم. to na san ka fahimci duk abin da ya ce, amma sakamakon wasu ba sa jin larabci za su so a gaya musu ma'anar abin da ya faɗa. Cewa yayi muna haramtawa mutlaƙan, tahriman mutlaƙan, muna haramta zagin sahabbai, har ma keɓe uwar muminai Aisha. Yace da abin da ya shafi mutuncin uwar muminai Aisha, mu ba mu yarda da wannan abin da wasu sahabbai a farko suka zarge ta da cewa ta yi zina, ba mu yarda da wannan ba. Har ma ya kai ga matsayin cewa ya ce li ajali ainin alfa ainin tukram, saboda ido ɗai sai a girmama idanuwa dubu. Wannan shine mauƙifinmu, wannan mauƙifinmu kenan. Ba maganan taƙiya ake yi ba, wannan bawan Allah ya mara su, kuma yana ƙasar Lebanon ne, gunda yake da 'yanci na yin shi'ancinsa ba tare da tsoro ko shayi ba. To babban matsalar shine akwai gunda muka saba da ku. Gunda muka saba da ku shine zai yiwu ku a wurinku ku karanta wani hadisi da annabi yake ce wai ha ammarin taktuluhul fi'atul bagiya yad'uhum ila aljanna wa yad'unahu ila an-nari. Kai can Ammar, azzaluman kungiya su za su kashe shi, yana kiransu zuwa ga aljanna, suna kiransa zuwa ga wuta. Ta yiwu ku in kun karanta wannan sai kuka samu akwai wasu sahabbai da suke cikin wannan hadisin
ta yiwu ku nemi ku yi tawili, mu kuma ba ruwanmu da tawili. Annabi ya ce akwai waɗanda za su kashe Ammar, sunansu fi'atul bagiya, to muna ganin su a matsayin fi'atul bagiya, muna ganin su a matsayin masu kira zuwa ga wuta. Ba wani tawili da zamu. Manzo Allah ya ce ma Imam Ali, la yuhibbuka illa mu'minun wa la yubghiduka illa munafiq, babu mai son ka sai mumini, babu mai kin ka sai munafiki. Duk wanda muka gano yana kin Imam Ali, mu a wurin mu munafiki ne. Sannan ya zo a cikin sahihu Muslim cewa manzon Allah ya ce, inna fi ashabi 12 munafiqan, a sahabbaina a cikin su akwai munafukai 12, 8 minhum, guda 8 daga ciki la yadkhuluna aljanna, ba za su shiga aljanna ba hatta yalijal jamalu fi sammil khiyat, har sai raƙumi ya shiga ta kafan allura. In muka zo wannan wurin muna gaskata annabi ne, ba wani batun tawili, saboda dama ba mu tafi akan cewa kulluhum udul ba. Amma ku da yake kun tafi akan kulluhum udul, to don a barrara kulluhum udul sai a je a yi tawili ma hadisi na annabi. Wala Allah haka na fahimta. To wannan shine bambanci tsakanin mu da ku. Amma da wani dalili za mu zagi wani sahabi ko za mu ci mutuncin sa, alhali ga imamin mu yana cewa inni akrahu lakum an takunu sabbabin. Sannan gashi ya tabbata cewa manzon Allah ya ce sibabul muslimi fusuqun wa qitaluhu kufrun. Sannan ya tabbata a cikin alkur'ani wala tasubbu allazina yad'una min dunillah wa yasubbu allaha adwan bighairi ilmin. Duka Allah, annabi, Imam Ali sun hana zagi. Shi yasa ba ma yi. Wallahi tallahi da aqidar mu ne zagi. Wato da mun yarda da zagin sahabbai, wallahi ba wanda ya isa ya hana mu. Waɗanda suka yarda da zagin Allah da annabi suna yi, ba kuma wanda ya isa ya hana su. To da wani dalili inda aqidar mu ne zagin sahabbai za mu ji tsoron wani? Wallahi da ba za mu ji ba. A'a, mu a wurin mu baya da kyau. Amma abin da ya tabbata a tarihi, ya tabbata a hadisi, nan kuma ba wani mujamala. Wannan shine walil kalami tatimma. Mu haɗu a kashi na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.